Kuna waya da mutumin kuwa? Wallahi kwana biyu dai rabona da ni waya da shi. Kai. Amma yanzu nake so idan na dawo na kira shi a waya na ji ko lafiya. Shin, da Allah in tambaye ki mana. Ya kike da wata Khadija na? Khadija ƙawata ce aminiyata ne. Ƙawarki. Lafiya? Na biyo ta nan bayan layi. Na ganta ita da wannan saurayin naki. Wani saurayi na? Ki gane mana kilas. Kana nufin suna cin amana ta da Khadija? Wai ke daman kin ɗauka kilas sanki yake da gaske? Amma wallahi tallahi Khadija za ta san tayi da yar halak. Sai da san cin amanar ruwa take yi. Wallahi tallahi za ta gane kuranta. Za mu je maɗu. To idan ma mafarki kike ki farka. Wallahi kilas ba san ki yake ba. Kilas, haba kilas, ina kilas a dangare. Kinga ke kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa. Wai me aka yi kilas? Kinga, da Allah ki bai shi, ki samu saurayi daidai dan wanka. Shine mutuncin darajar ki. Amma ba wani kilas ba. Ai kin fi karfin kilas. Na gode. Sai an jima, amma baki nazari ba. Ki duba ki gani. Khadija mutanen gari. Malam Haida. Kwana biyu. Wallahi kun ɓuya. Ina zaki je haka? Wallahi zan je ne. To. In kitsa miki wani bayani? Me yake faruwa? Ba ki da labarin abubuwan da ke faruwa a cikin garin nan? Me yake faruwa kuma? Ai mutane suna ta jita-jita. Wai za ki kwace mata wai miji saurayi. Ni kuma? Yes. Wani irin saurayi kuma ana zaune kalau? Kin ga zan gaya miki wani abu. Kar ki ce ni na gaya miki. Saurayi kuma? Duk yanda muke da ita, ni zan je na kwace mata saurayi? A'a. Kar dai ki ce ni na gaya miki. Kina bin nan za ki iya haɗuwa da su. To aini wannan maganin ma ban san da ita ba, dama caji na zan je na karɓo, yanzu gurin shi ta tafi? To aikon yanzu wallahi na fasa zuwa inda zan je na same su wallahi. Kin ga saboda ina ganin mutuncinki, kar ki ce ni na gaya miki. Aikon yanzu nan zan je na same su tunda ni ba tsoron su nake ji ba. Haka kawai ban san da magana ba? A'a. Kawai dai saboda mutuncin da nake gani nake, kar ki ce ni na gaya miki. Aikon yau za su ga rashin mutunci. Wallahi yau za su ga rashin mutunci. Saboda mutuncin da nake. Kar ki ce ni na ga. To tunda dai na hada, me ya kamata in yi? Wallahi kun ji kunya, ku fito ku faɗa duniya gaskiya abin da wallahi tallahi. Ku dakata. Abokina me ke faruwa? Shikenan ma to ga abokina ma yazo. Ya ka warware musu komai a gaban sa ayi. Kin ga ku dakata. Wannan wace irin rayuwa ce? Ai wallahi kun ji kunya. Ai ni wallahi tallahi Haidar babban masoyina ne da ya fito ya faɗa min gaskiyar lamari. Ko ke fa? Masoyinki? Gaskiyar lamarin me ya faɗa miki? Me ya ce miki? Shi ya ce min kuna soyayya. Ya ce miki muna soyayya. Shi ya zo ya faɗa min. Ya fito ya faɗa miki gaskiya ko ya haɗa munafurci? Shi ya zo ya faɗa miki, to bari ki ji yanzu nan shine nan ya same ni ya ce mini kina ta yama didi cewa ina son saurayi. Ashe shine ya zo ya haɗa munafurcin ya ce miki ina son saurayin ki. Munafurcin da kai ya zo kan mu. Munafurcin naka har ya zo kan mu. Wallahi kai dai ka ji kunya. Wallahi ka ji kunya rayuwa. Ka ji kunya ban taba tunanin Haidar za ka yi. Dama ashe kai wallahi ina ganin ka zo ka same ni zan tafi. Na kama ya zan je inda zan je ka zo ka dawo da ni saboda ka zo ka haɗa mana munafurci.